na bibiyanmu da kuma jin duk wasu shirye-shiryen ba ma iya wannan ba sauran binafinan kanu duka za ku ga muna kawo muku dukkanin wasu abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar kuma su nishadantar su barazantar da masu kallonmu da kuma sauraro mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske ci gaba da mana subscribing liking da kuma comment mun gode ƙwarai matuƙa da gasken gaske da ƙara kulawa da kuke ba mu na bibiyanmu kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu